Gombe lokaci yayi, Gombe lokaci yayi, a Gombe sa'idi yayi, a Gombe sa'idi yayi. Sai mu zaɓi tun kafin ya fi, a Gombe lokaci yayi. Mu ba shi ƙuri'ar yayi, a Gombe sa'idi yayi. Gwamna a Gombe sai yayi, a Gombe lokaci yayi. Kowa yana a faɗin yayi, a Gombe sa'idi yayi. Mu tun kafin muke fata, a Gombe lokaci yayi. Kowa hakan yake fata, a Gombe sa'idi yayi. Tun kafin farin haske, sai muke yi wa take. Mai halin yawa a waka damu gwamna duk mumbi. Gombe da ana ambe, yau kiɗan kana dako, bai ci kanka zan doko. Da mu je zuwa a giwa ta fito ana a kallo. Da farin watan na sha gani idan ya filo. So ka damu gwamna a Gombe ka yi wiki inewa. Allah kara da fama, in ka kwana an sha fama. Mai hali halin girma, kai muke jira gwamna a Gombe da kamu. Da mu je zuwa giwa, in ka kwanci mazan fama. Wani bangare kai ne ran wuya a yi wa a Gombe kai ake fata gwamna ba waɗancan. Ni a fari sarki Allah a wani ina ke isawa. Wanda ya yi ruwa iska a jalla shi ya min baiwa. Shi ya kage gwarzon mu ya sa ya zama san kowa. Rabu gani na ya shirya bai tuka ana zanyowa. Tare me ijan gwarzo wanda bai yi shirme. Da mu je zuwa giwa, in ka kwanci mazan fama. Wani bangare kai ne ran wuya a yi wa a Gombe kai ake fata gwamna ba waɗancan. Rabbana kanan ka salati ga shugaban kowa. Dan Amina dan Abdullahi ginshiƙin kowa. Alƙi sahabbai na sa su wa'adin wacewa. Tare ai hado ulama'u malaman kowa. Wanda ya butar bar manzo ba zai yi kuka. Da amure zuwa giwa, in ka kwanci mazan fama. Wani bangare kai ne ran wuya a yi wa a Gombe kai ake fata. Muryoyin mutanen Gombe. Wannan shiri ne wanda yake jawo hankalin dukkanin ɗaukacin al'ummar jihar Gombe da kewayenta, wanda suke ta kiraye-kiraye akan mai girma Dr. Bala Bello Tinka a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Gombe don ya zo ya tsaya musu takara su zaɓe shi don kawo ci gaban jihar Gombe a shekara ta 2019. Allah shi taimaki jihar Gombe, Allah shi taimaki mai girma Dr. Alhaji Bala Bello Tinka. Hakan yake fata a Gombe sa'idi iyaye, Tinka fara. Assalamu alaikum masu kallon mu da saurare. Yau ga mu a cikin garin Akko da ke jihar Gombe a ci gaban shirinmu na muryoyin mutanen Gombe. Don mu ji ta baki su akan siyasar 2019. A cikin kamar mun ranji inda ya faɗa duka muka bayan sa. Lallai shi mai girma gwamna kamar yadda duka muka sani ya yi aikace da gaskiya su taba rayuwar talakawa. Musamman mu kamar mutanen Bula, tunda ni mazaunin Bula ne ni kuma dan Bula ne. Gaskiya ya taimake mu don muna da matsalan titi, sannan kuma ya yi mana titi. Kuma shi ne ya je ya kaddamar da masallacin Juma'a na Bula da hannunsa, kuma ya ɗauki kuɗi ya bayar aka gina masallacin Bula. So gaskiya mun ji daɗi da wannan, kuma muna godiya da kuma sauran aikace-aikace da aka yi. Lallai ka gani abinda zan faɗa a wannan, tunda ba wai ina yin siyasa ba ne ba, amma dai na sani akwai mutanen da suke nema. Ɗaya daga cikinsu shi Bala Tinka na san yana taimakawa al'umma. Kaman na san akwai yankuna da yawa da ɓangarori da yawa da ya taimaka da abubuwa da ci gaba. Sannan kaman a Bulan ya yi mana hall na exam, ma'ana ya yi mana exam hall. Wannan exam hall din na san yaranmu matasa sukan shiga ciki su yi jarrabawa ba tare da matsala ba, ko kuma sai a ɗaga masu ɓangare. So muna kira ga shi Bala Tinka ya zo ya amshi takarar gwamna a jihar Gombe don ci gaba da aikace-aikace na alheri da aka fara a baya, wanda kuma za a ci gaba da yin su. Saboda ni ga naune abin da Bala Tinka yi mana. A hakan yake fata a Gombe sa'idi iyaye, Tinka fara haske, sai muke yi wa take. Mai halin yawa a waka damu gwamna duk mumbi. Gombe da ana ambe, yau kiɗan kana dako.
a nan akko mu abin da za mu ce za mu yi yaran da ya mana na makarantar mu ta Government Day Comprehensive Secondary School wanda ya renovating ɗinta kuma ya yi wasu gine-gine a ciki sabbi. To wannan muna godiya a kai matuƙa. Baya ga haka kuma matsaloli da dama da muke fuskanta akwai su a wannan marra din. Don in kun samu kuna son ƙari. Kuma babban matsala a garin nan babu abin da fi ci mana tuwa ƙuriya kamar ruwan sha. Don yanzu haka abin da za a ɗauka a ni a garin mai gida haka a rana na kan sayi ruwa sama da naira 300 a gidana. To in an ɗauki kamar misali mai babban gida haka ko extended family haka sukan kashe sama da 500 akan matsala na ruwan sha. To wannan yana matukar damun mu, don haka ƙarin kuka ne ga shi mai girma gwamnan jihar Gombe. Bayan da aikin da ya mana na kuskure mana makaranta da kuma gina wasu sabbin halls da kuma classes na karatun ɗalibai, to muna buƙatar wannan idan dama ta samu. To a tagaice muna ganin mutane da dama, mu dai fata a nan Alhaji Dr. Bala Bello wadda shi ne ya yunkura a ɓangaren PDP wadda muke ci, wadda shi kuma yanzu gwamna ne na PDP, wadda in manufofin da ya ɗauka na gwamnan jihar Gombe su zai bi, to wannan muna goyon baya zo ya ɗaura kuma ya ci gaba da biya wa mutane bukatunsu kamar yadda na koka muku matsalar mu musamman na ruwan sha. Aiki na addini masallacin mun nan yana son bukatan gini na zamani don kofan Emirate ne, Emirate Council na babban sarki. To gaskiya akwai bukatan wannan masallacin a gina shi ya zama na zamani da shi da fadan duka. Wannan muna bukatan wannan idan Allah ya kawo mana shi a matsayinsa na gwamna. Da mu je zuwa a giwa ka fito ana a kallo da farin watan na sha gani ida ya filo suka ja mu gwamna a gwamba ka yi wiki inewa Allah kara da fama in ka kuna an sha fama mai halin girma kai muke jira gwamna a gwamba da kamu da mu je zuwa giwa in ka kunji mazan fama wani gwangare kai ne rabu ya yi wa abuwa. Jama'a assalamu alaikum, yau ga mu a Kwami local government da ke cikin jihar Gombe inda za mu ci gaba da ci gaban shirinmu na muryoyin mutanen Gombe karkashin Northern Awareness Group, wanda za mu tattauna da mutane dangane da makomar siyasar Najeriya ko in ce siyasar jihar Gombe a 2019. Ku kasance tare da mu. To a gaskiya dai gwamnatin dan Gombe ya mana ba laifi. Daga wasa dai wannan ya ce ba yi wannan ya ce yayi, wannan ya ce ba yi wannan ya ce yayi. To a gaskiya dai an dan yi kokari. Kaga ko makarantar sintara ina ma da aka yi gaskiya ya gyara, ya yi kokarin makaranta, sai dai muna karancin malamin makarantu. An gina makaranta ba mallamai kaga akwai dan matsala. Za a samu aji ɗaya a samu yara sun fi 100, mallamai nawa za a samu. Dole an gina makaranta an gyara sai a ɗauki mallamai da yawa a sa a ciki, ka gane ko? Ɗaya kenan. Na biyu kuma to an dai mana titi ga hanya kan, to abinda muke so da Balatinka ɗanmu ne, muna so ya koyi da mai gidan nasa tunda suna tare da gwamnanmu na yanzu. To saboda haka muna so shi ma ya koyi da abin da ya mana, ya kamanta abin da ya in Allah ya ɗora shi akan kujera. Al'umma matasan Kwami ina so su ba da himma ga wannan dan takarar namu Balatinka, to in Allah za mu ba shi koyon baya 100%. Gaba ɗaya ina musu fatan alheri, Allah ya ba mu shugaba na gari, wannan kuma Allah sa ya gama lafiya. Sunana Ahmad Bello, ina zanne a Kwami, karaman hukumar Kwami, karkashin Gombe. A nan dai mun samu technical. Mun samu wannan ruwa na binan na daɗin kowane. Allah mun samu. Muna roƙon gwamnan da zai zo gaba, muna roƙon shiga ya yi mana layukan nan na ruwa na nan. Bayan ruwa muna so ya inga mana Kwami kawai, ya sama mata makarantu masu inganci, yaranmu su samu aiki.
ina musu fatan alkhairi. Allah ba da jihar mu zaman lafiya da zaman lafiya. Mun ɗan samu cigaban da muka samu shi ne guda ɗaya da zan iya wanda mun iya samun ruwa da yake zuwa mana daga daɗin kowa zuwa nan. Yana da zan yi da shugabanni gaba ɗaya shine su shugabanni su duba girman Allah su kuma duba talakawansu, su ne wanda suka zaɓe su suka kai su wannan position ne. Su yi ƙoƙari don Allah don annabi da girman ainihin kujeransu da su waiwaya baya, kar su duba gaba, su duba bayansu me suka bari a bayan. Abubuwan da ya kamata za su zo su musu na social amenities da ya cancanta su zo su taimaka musu da shi. Kiran da zan yi wa wani gwamna gaba shi ne idan ya samu wannan karagan mulki da ya tausaya ya taimaka. Akwai iyayenmu kakanninmu da suka bar gwamnati sun bauta gwamnati shekara 35 sun yi aiki kuma gwamnati ta gagara biya musu haƙoƙinsu. To muna kira ga wannan idan ta zo don Allah ta taimaka ta ji tausayi wa'yansu daga cikinsu Allah ya musu rasuwa, wa'yansu stroke ya kama su, wa'yansu dai ga suna, wa'yansu suna kwanci asibiti ma, wa'yansu dai ga su suna tafiya, wa'yansu har yanzu presently babu ma pension, babu ma gratuity. Gombe kai ake fata goma na ba waɗancan. Ni a farin sarki Allah a wani ina ke sawa. Wanda ya yi ruwa iska a jalla shi ya min baiwa. Shi ya kage gwarzon mu ya sa ya zama san kowa. Rabu gani na yi shirin baituka na zai